Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Muna godiya da bibiya da kuke mana, kuma kofa a buɗe take yi da ko a gida ko a ofis ko ta hanyar waya ko kuma ta comment. Duk wanda yake da wata tambaya akan Izar so, kofa a buɗe take. Ko inda muka yi daidai a ƙara mana ƙwarin gwiwa, ko inda ba mu yi daidai ba a yi mana gyara, ko kuma wani tambaya muhimmiya wadda ta shafi wannan fim na Izar so, insha Allah kofa a buɗe take yi domin mu amshi tambayoyinku da comment ɗinku. Ku ci gaba da subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin nishaɗinku da faɗakarwa da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai